Bismillahirrahmanirrahim. Ruwan dafa kai, kashi na 10. Gaba ɗaya sai ta rasa me yake yi mata daɗi. To wai shin Yusuf daina son ta yi ko me? Dan inda da ne fa duk wannan abubuwan ba zai yi mata su ba. Amma yau gashi a gabanta ya tafka rashin mutunci, har yana neman ya yi duka? Da ganje gida in dawo shi kenan har ya biya birkice? To ma aini ya kamata a ce na ji haushi bayan duk irin abubuwan da ya yi min. Na tafi bai damu da ni ba, balle ya bi ni ya dawo da ni. Ko kira na a waya ban ci daraja ya yi ba. Haka dai, ta zauna tana ta saƙe-saƙe a ranta, in ta kama ta yi mitarta a fili, kuma ta ƙi amincewa da cewar fa ita ce silar komai. Ita ta jawo ya zama silar hakan, duk da take ta mita cewa ya zama tun da ita dai ta san ba ta yi laifi ba, kuma akan gaskiyarta take. Na shiga uku. Ta faɗa a zabure, bayan ta tuno da irin rantse-rantsen da ta dinga yi gami da cewar Gloria ba za ta bar gidan nan ba. Bai isa ba ya yi kaɗan. Bai isa kuma ya yi komai ba. To ga shi dai an yi komai an gama har abu ya zama tarihi. Kafarar da take zance, ga shi kanta ta hau ita. Ya za ta yi yanzu ita azumi, in dai ba na Ramadana ba ko ramuwa ba wani yinsa take ba. Saboda yadda take ƙaunar abinci, kuma wahala yake bata. To amma ba wajibi ba ne, Allahu Gafurur Rahim zai yafe mu. Kuma ma aini mai ciki ce, mai ciki ai ba ta azumi. Wata zuciya ta faɗa mata, murmushin jin daɗi ta yi a fili tare da ci gaba da kallon TV abinta. Taku ta ji alamun ana sakowa ƙasan, ta murtuke fuska ta ɓata rai. Tsakin da ta saba yi ta ja, sannan ta fara ƙoƙarin miƙewa don barin wajen. Zauna, magana nake so mu yi. Ya faɗa bayan ya nemi waje ya zauna. Bacci nake ji, sai ka bari sai da safe tukunna. Ta ci gaba da zura takalmanta. Kina ji? So nake na ja miki kunne. This should be the first and the last time da za ki ƙara zuwa ki haɗa ni da mahaifiyata. Wallahi kin ji na rantse, idan kika ƙara kuskuren yin hakan duk hukuncin da na yanke akan ki kika sani. Ko kuwa ni da kike zalunta a kullum na taɓa zuwa na kai ƙararki wajen iyayenki. Ko kuma ce miki aka yi ni ba ni da zuciya ne. To ni ina ruwana, wannan kuma kai ka so. Ta katse shi cike da rashin kunya wai ita shahararriya. Fi sabilillahi, yanzu wani irin kallo kike tunanin Hajiya za ta dinga miki? Fi sabilillahi, yanzu wani irin kallo kike tunanin Hajiya za ta dinga miki duk ranar da ta san gaskiyar lamara? Ko kuwa ana ki tunanin har abada za ki yi ta cin bilis ne? Wai ke ko tunanin haka ma ba kya yi? Ko kuwa saboda ke kunyar ki ma ta riga ta ƙare miki baki da ita kwata-kwata? A tsawon rayuwata dai, ban taɓa gani ko kuma in ji labarin mace irin ki ba Farida. Tun da na aure ki nake baƙin ciki nake takaici, ba kuma zan daina faɗar hakan ba. Kin cuce ni kin yaudare ni, da kika nuna min ke mutuniyar kirki ce a baya. Yanzu kuma kika zo kika canja. Da ƙyalƙyale da wata dariya cike da rashin mutunci da rainin hankali kamar wata taɓaɓɓiya. Rayuwa ce dai, wanda ya da kyau ma ya ƙare, bare wanda ya ce zai fi son zuciyarsa. Ka gama? Na ce ka gama? Da wani hayayyaƙo mishi, kallo kawai ya bi ta da shi. Ni ba ni da wannan lokacin da zan tsaya jin abubuwa marasa amfani, ka gane? Bacci nake ji. Ina jin bacci ka tsai da ni. Ni ban ma sanya aka yi na tsaya ina jin ka ba wallahi. Ta ƙarasa maganar tana mai yin hanyar kicin. Yarinyar nan ba ta da hankali Yusuf. Ka rabu da ita kawai. Ka daina biye mata da sannu za ta gane kuranta. Wani ɓari na zuciyarsa ya faɗa masa hakan. Ba na son irin tsofaffin nan kin san su. Sai su zo su dinga yi wa mutum iko a gida, kamar su suka haife shi. Mutum ya yi magana a ce ya ce, kina ji, baƙa nake so yarinya 'yar ƙauye mummuna. Magana take yi a cikin waya, wato kiran mama ta yi a waya don a samo mata mai aiki. Dama samu ce ta san mai samowar, to yanzu kuwa ta san koda ta ce ta samo mata ba za ta samo mata ba, tunda tana jin haushinta. Kin tabbata da amincewar mijinki kike neman mai aikin nan? Na ga cewa kika ya kori waccan da kansa. Kin san ba na son ki dinga abin da mijinki baya goyon baya Farida. Na san gaddama fa irin taki. Maman ta faɗa daga ɗaya ɓangaren. Wallahi ba ƙarya nake ba. Mun gama magana da shi. Wallahi mama idan kina fifita shi a kaina ko ba na jin daɗi. Yusuf ɗin nan da kuke gani fa ba wani mutumin kirki ba ne. Ba irin yadda kuke tunani ba ne ba. Ni kaɗai na san halin shi. Ni na san irin haƙurin da nake da shi. Kin ga, ba na son jin irin wa'annan zantukan daga bakinki. Ki sani idan kina cutar bawan Allah nan, Allah ba zai bar ki ba. Kamar ya cuta kuma mama?
To cuta mana, kina faɗar abin da baya aikatawa kina masa ƙazafi. Cewar maman, ni fa bana mai ƙarya, yadda abubuwan nan suke haka nake faɗar su. Sau da yawa in yi min abu sai dai kawai in yi shiru in kau da kai, ba na faɗa, saboda na san ba lallai ki gaskata ni ba. Dama haka ake so ai, mace ta kasance mai haƙuri da kuma rufawa mijinta asiri, ba komai ake faɗa ba. To ni dai don Allah mama a samo min da wuri, aikin gidan na ya fara isa ta wallahi duk na gaji. Ta yi maganar tsabagen ƙarya babu abin da take yi. Shi Yusuf ɗin da ya saba mata komai, wanda take kallonsa a bawa shi ne yake yi. Na ji, shi kenan. Zan sa a nemo ɗin, amma ina da sharaɗi. Kai, shi yasa ni fa ban so na sako mama a zancen nan ba, saboda na san halinta. Kawai dan dai babu inda zan je a samo min ne. Yanzu sai ta fara wa'azuzzukanta. Zancen da take yi a zuci kenan. Mama ina ji. Ba na so in kawo yarinyar mutane ki ce za ki dinga musguna mata, kamar yadda kuka saba. Ato, su ma 'ya'ya ne ba faɗuwa suka yi daga sama ba, kin gane? Haifarsa aka yi, kuma ana son su Farida, ba na so in ji wani zance mara daɗi. Idan kika bari wani abu ya faru sai na sassaɓa miki. Mama na fa canja, ni me ma zai haɗa ni da ita? Kawai fa ta yi aikinta ne shi ne kawai, sai mu zauna lafiya. Amma idan ta ce za ta zaƙe mu, to kuwa kin san ke ma dole zan ba ta mamaki. Mama kamar a gabanta take ta waro ido da cewa, awo, za ki ba ta mamaki? To sai ki je ki nemo da kanki. Mara kunya kawai. Don kuwa ba zai yi ba mutane suna ganin mutunci na, su yarda da ni su bani amana ki ce za ki ba da mamaki. Sai an jima. Wallahi mama zan kula insha Allahu. Ta faɗa, sannan suka ɗan fara taɓa hira inda take faɗa wa mama cewa ta ɗau leave. Na san halin yarinyar nan sarai. Ba zai yi in je in samo mata yarinya da cewa mijinta ni ce na samu. Yaro duka ya zo ya yi tunanin mu ɗaya da ita. Ya mana kuɗin goro, to ni da hankali na sarai. Cewar mama, don abin ba zai mata daɗi ba idan mai aikin nan ba da amincewar Yusuf za a kawo ta ba. Idan ya je ita ta kawo ta ai sai ya tunanin sai a hankali kawai. Tana shirin kiransa sai gashi kiran nasa ya shigo. Kaga ɗan halak. Ta faɗa tare da ɗauka da sallama. Bayan sun gaisa ne sai kuma ya yi shiru. Yaya aka yi Yusuf? Babu komai dama kira ne kawai mu gaisa. Allah sarki. Ni ma yanzu nake shirin kiran ka ai. Farida ta ce min ka sallami wannan mai aikin me ya faru? Wallahi yarinya ce ba ta da nutsuwa mama. Ni ma ban so aka yi hakan ba. Dan babu yanda zan yi ne kawai. Gani na yi barinta gidan shine mafi alkhairi. To ai shi kenan. Dama ta ce a samo mata wani shine nake so in ji. Idan babu matsala tun daga yanda aka yi da waccan ɗin. Babu komai insha Allah. Ni na ce ma ta samo wannan ɗin. Tunda babu daɗi a sallami waccan ɗin kuma ta zauna babu mai taimakonta. To masha Allah. Allah ya daidaita a ci gaba da haƙuri dai kaji, a yi ta haƙuri don Allah. Ba komai mama insha Allahu na gode. Ya faɗa suka yi sallama. Kiran maman ya yi da niyyar sanar da ita halin da ake ciki. Duk kuwa zuciyar shi bata gama aminta da hakan ba. Amma ba shi da wani zaɓi banda ya yi hakan. Tunda dai ita ba ta da niyyar canjawa. Sai kuma da ya kira ɗin sai kawai ya ji ba zai iya gaya mata komai ba. Ribar me zai samu don ya haɗa ta da iyayenta. Hakan ba shi da wani alfanu. Kuma a yanda ya san mahaifinta ba lallai ya tsawatar mata ba. Sai ma ya ga laifin shi wataƙila. Maman ce dama mai ƙoƙarin yi musu faɗa da nasiha. Kowa ma ya sani. Amma Yusuf bai san da haka ba sai bayan aurensu da wani lokaci. Don a iyaka binciken da suka yi kafin aure, ba su ji komai mara daɗi game da Faridan ba a gidansu. Sai daga baya labari yake da suka shi cewar su fa 'yan gatan mahaifinsu ne ba sa laifi. Kuma mahaifinsu zai iya kaiwa kowane mataki idan aka taɓa mishi yara. Kowane hukunci ya kama yanke shi yake yi. Shi ya sa ma har ya kashe wa 'yarsa aure. Shi ya sa ma rashin iya girkin Farida ya daina damunsa. Dan an ce ba sa aikin komai ita da 'yan uwanta. Ko da mahaifiyarsu ce ta saka su ba sa yi. Ta yi iyakacin yinta don su koyi girki, amma sai baban ya dinga faɗa. Yaran shi ba za su sha wahala ba, me amfanin masu aikin gidan? Duk uban 'yan aikin gidan da ya tara a gidan ashe sai 'ya'yansa sun yi aiki? Shi yasa dukkaninsu babu abin da suka iya. Kun san zancen duniya baya ɓuya. Ko masu karatu? To duk Yusuf ya san da abubuwan nan amma ya haɗiye sai yake ci gaba da haƙuri. Don ko da ya je gaida Hajiya wata rana sai da ta tunkare shi da zancen. Na cewar ta ji kaza da kaza akan matarsa. A take ya musa,
Ya ce mata jita-jita ne irin na mutane marasa son a zauna lafiya. Kuma ya yi hakan ne don tsananin son Faridin da yake yi da kuma gudun abin da zai je ya dawo. To amma duk irin wannan haƙurin da yake yi ba zai sa Farida fa ta canja hali ba. Balle ta san ciwon kanta. Yau kimanin sati ɗaya kenan da faruwar lamarin. Ƙememe Yusuf ya fita harkarta, ya daina kula ta da wasa. Ita kanta abin yana so ya fi ƙarfinta, don tunda suke bai taɓa yi mata hakan ba. Shi kuwa yana yin hakan ne da gangan, don ya ga ko za ta shiga hankalinta amma ina. Sai ma ƙara shahara da take yi a dole. Ita a dole shi zai sauko ya ba ta haƙuri, kar ajinta ya zube. Ita take shiga kicin ta yi girkinta. Shi kuma sai ya yi niyyar girkin sannan yake yi. Don ba ma ya dawowa gidan sai dare. Dama dan ita yake dagewa ya yi girkin. To ya batta ta ƙarata. Tunda ya fuskanci nuna mata kulawa da yake yi ne da yawa da soyayya, yasa take son gacewa. Ko da ya dawo ya ganta a falo baya kula ta sai dai ya yi sallama kamar yadda ya saba. In ta amsa kanta, in bata amsa ba ruwanta. Wai wannan me yake nufi da ni ne? Gaba muke yi ne? Tambayar da ta yi wa kanta kenan. To ba dole ya yi fushi da ke ba? Duk irin abubuwan da kike mishi shi ma fa mutum ne. Ai da zuciya a ƙirjinsa. Ki yadda kin mishi laifi kawai. Ki je ki ba shi haƙuri a wuce wajen. Kin san halin shi, ba abokin zafin rai ba ne. Wato ya ci gaba da raina ni kenan, ajina ya zube. Ba da ni za a yi wannan shashancin ba wallahi. Ta yi zancen a fili, bayan gama jin shawarar zuciyarta. Ai in dai ba zai sauke girman kanshi ya ba ta haƙuri ba, to tabbas sai dai su ci gaba da zama a haka. Ya je, ya ta ci gaba da ɗaukan zigar. Shi kuwa Yusuf a nashi ɓangaren kusan kullum cikin azumi yake, saboda kare kanshi daga faɗawa halaka, don ya ga haƙurin shi yana neman ƙarewa, kuma shi ba zai iya yi mata dole ba. Ba ka ganin kana azabtar da kanka? Kana da mata fassarai, amma ka dinga bari kana wahala? Ka guji jefa kanka ga halaka Yusuf. Ka je ku daidaita. Me zai ragu a jikinka? Wata zuciya ta ce da shi. To sau nawa kuma? Wannan fa ba za ta taɓa canjawa ba, don ban ga alama ba. Ya faɗa a fili. Yau ma kamar kullum ya shigo da sallama tana falo. Ko kallon da bai yi ba ya haye sama abinsa. Riƙe yake da ledoji kamar kullum. Don tunda aka tabbatar da cikin nan kusan kullum siyan kayan bebi yake yi irin unisex ɗin nan. Duk wani abu da za su buƙata ya gama siyansa. Zuwan jaririyar ko jaririn kawai suke jira. Kulewa ta yi kamar kullum, don ko ba komai yau ta ji tana buƙatarsa. Don har kwalliya ta yi, wanda ya kamata a ce ya gani kuma ya ce wani abu. Amma sai ya kamar bai gani ba ya wucewarsa. Kuma ta yi imani ya gani ɗin tsabagen wulaƙanci ne kawai irin nasa. Ai kuwa zai san da ni yake zancen. In ya san wata ai bai san wata ba. Dole ne yau mu kwana tare. Da ni ina son abu dole na same shi. Ta faɗa tare da ƙwala wata muguwar ƙara. Sai da gaban shi ya faɗi. Sharewa ya yi don a zaton shi ko TV ce. Can kuma sai ya ƙara jin wata. Bayan ya ɗan leƙo daga ɗaki don dai ya tabbatar ɗin ita ce ko ba ita ba. A rikice ya sauko don yadda ya ji tana ihun nan ya firgita sosai. Ya yi tunanin ko haihuwar ce ma ta zo. Duk da dai zancensu na ƙarshe da ita, ta ce mishi sai nan da sati 3. Ashe mai ya ganta wai har ta faɗo daga kujera don azaba tana riƙe da ciki. Subhanallahi me ya faru? Baby, menene? Ya faɗa a rikice, bai ma san ya faɗa ba da wani mugun daɗi ta ji a ranta. Ashe dai har yanzu yana son ta. Tun daga share yana iya kiranta da baby. Kuka kawai take irin mai nuni da tana cikin wani hali ɗin nan. Irin hali na shan azaba. Ya haƙuri. Sannu bari mu je asibiti kin ji? Ki bar kukan nan haka don Allah. Ina ga haihuwar ce ko? Ya faɗa cike da kulawa. Ita kuwa babu abin da take sai girgiza kai tana cije leɓe. Ita dole tana cikin wani hali. Irin halin da ita kaɗai ta san me take ji a tare da ita. A rikice ya koma saman don ɗauko kiɗin motarsa. Sai ta bi shi da kallo tare da tuntsirewa da dariya. Ba fi minti 2 ba kuwa sai gashi ya sake saukowa a rikice. Har da mayafinta a hannunsa. Mu je asibiti. Ya faɗa yana ƙoƙarin miƙar da ita. Ba zan iya Ba za ki iya tafiya ba? Ya ƙarasa mata don wai ba za ma ta iya ƙarasawa ba. Kawai sai ta gyaɗa mai kai alamar Bai tsaya ɓata lokaci ba kawai ya yafa mata mayafin. Dama doguwar riga ce a jikinta kawai sai ya ɗauke ta sai mota. Haka suka kama hanya yana ta mata sannu,
yana faman sheƙa gudu kamar za su tashi sama. Duk ya bi ya rikice, ita kuwa babu abin da take sai kuka tana rurruƙo shi. Tana ihu sai da ta ga sun kai gab da asibitin sannan ta sake shi. Ta tuntsire da dariya. Kallonta ya cike da mamaki. Ya ma kasa magana bari ya gane me yake faruwa. Dan yana tunanin ko tsananin azaba ce. Ka bar gudun nan haka, kar ka kashe mu fa. Babu wata haihuwa. Kamar yaya? Ya tambaye ta cike da rashin fahimta. EDD na sai nan da sati 3. To wannan ɗin da kike yi na yanzu menene? Ya faɗa don yana neman ya hasala ne. To ba kai bane ba? Sai kuma ta yi shiru. Ke, waye ce miki ana irin wannan wasan da ni? Ya faɗa cikin fushi. Sai ta fashe da kuka. Babu abin da ya tsana kamar jin kukan nata. Kuma ita ma ta sani shi yasa take yaudarar shi da hakan. Kai, to yanzu kuma me na kukan? Ya faɗa cikin sanyin murya. In kula shi ta kawai ta ci gaba da kukanta. Da ya ga dai da gaske ba haihuwar bace ƙarya take yi. A dole ya juya kan motar shi suka yi hanyar gida. Har lokacin ba ta yi shiru ba. Sai da suka ƙarasa gida ta ga yana ƙoƙarin fita daga motar ta fara magana. To ai kai ne ka daina kula ni. Kana ta sha min kunu. Ni ban san me na yi maka ba. Wato da yake ya mai da martani kuma ta ga tana shan wahala shine take neman sulhu. Ya yi magana a ransa. Idan ma kin min wani abin aikin fi kowa sani. Ko da yake ake ba ki laifi ko kin manta. Shi yasa ma ba zan tsaya ɓata lokaci na ba ina cewa kin min kaza kin min kaza. Amma tunda you are always feeling too proud and too big to say sorry. Kuma tunda haka kika zaɓa, mu ci gaba a haka. Let's keep on. I love it like this. Ya faɗa tare da buɗe motar. To, I'm sorry. Ta faɗa cikin kuka. Wai, lallai. Mamaki ne ya ishi Yusuf ɗin. Ba da ban kar ya yi ƙarya ba ma ai da sai ya ce tunda suka yi aure wannan ne karo na farko da ta taɓa buɗe baki ta ba shi haƙuri. Wato dai yanzu ta yarda ta yi laifi. Ka yi haƙuri na daina. Ta sake maimaitawa tare da katse mashi tunani. Sai kuma ya ji jikinsa ya yi mugun sanyi. Tunda dai duk girman kanta yau ta sauke shi ta ba shi haƙuri. Ai ya kamata shi ma ya haƙura a manta da komai. Hogin ɗinta ya yi tsam cike da kewarta da santa kamar ko da yaushe. Sannan ya riƙo ta suka shige ciki. Abubuwan da suka faru a wannan daren ba za su faɗi ba. Don haƙiƙa kowannensu ya tabbatar da ya yi rashin ɗan uwansa a kusa da shi. Yaushe rabo. Duk wanda ya gansu a lokacin, zata zai yi tunda suke ba su taɓa musu da junansu ba, bare a kai ga faɗa. Shi yasa ake cewa tsakanin mata da miji sai Allah. Kamar dai ko da yaushe idan sun yi faɗa sun shirya, hakan ce take faruwa wannan karan ma haka. Duk da dai shi bai wani saki jikinsa ba. Ya san ko da wani lokaci abubuwa za su iya lalacewa, tunda matar tashi ba ta da tabbas. Sai ya gama sakankancewa sannan sai ta tuburi. Kuma ya gano dalilinta na ba shi haƙuri. Dan dai ya yi matuƙar mamaki. Ashe kuwa da walakin goro a miya. Dan kawai tana buƙatar ta kasance da shi ne ba wai don ta kana kuranta ba. Ko kuma ta yarda da laifin nata ne? Ba komai. A ci gaba da tafiya a hakan Allah zai kawo mafita. Shi ne kawai abin da yake cewa kaɗai a ransa. Dan lamarinta sai a hankali. Yau ta yi kirki kamar ba ita ba su sha soyayya da hira. Gobe kuma sai ta rikide ta zabga mishi rashin mutuncin da yake jin kamar ya rabu da ita. Mama da kanta ta so kawo yarinyar, amma hakan bai samu ba, sakamakon uzurin da take da shi. Dole ta haɗo ta da direbansu na gida, don sai a zazzalar ta Faridan take yi. Tana ta yi mata mita tana zabga ƙarya, wai ta gaji da abubuwa sun yi mata yawa. Ga kwanakin haihuwarta na ƙara matsowa. Dama kuma mama ta ce babu zancen zuwa wankan gida, saboda ba ta son fitina. Abba kaɗan yake jira Yusuf ya ɗanyi wani abu ya ce ya yi, don da dama a kula yake da shi. Ya yanke hukunci wannan yana ɗaya daga dalilan da ya sa ita ma maman ta ba da azama wajen ganin ta samo mata yarinya saboda ta zauna gidan mijinta. Duk da dai haihuwar fari ce ba yarinya take buƙata ba. Amma dai idan ta haihu, akwai ƙanwar mama Anti Rashida da mijinta ya rasu. Ta ce kada maman ta ji komai za ta je ta zauna da Farida. Ta ba ta duk wata kulawa da ta kamata tunda haihuwar fari ce dole sai an saka ido. Wadda ta ga yarinyar bata wani tada hankalinta ba, don dama irinta take so. Duk da dai ba saka yadda ta so ta ganta ɗin ba, amma dai babu laifi. Hakan ma ya yi, tunda baƙa ce, kuma ba ta da wani kyan gani. Ga ta ba ta da wani kalar wayewa,
Don ma dai mama ta ce can ɗin da aka kawo ta, ta yi kandi, tana karatun Arabiya kuma. Shi ya sa ma aka yi yarjejeniya da mahaifiyarta, akan idan ta zo za ta ci gaba da karatunta kada ta kasance kamar sauran 'yan aiki, da idan aka kawo su shi kenan sun dawwama a bauta. Mama kuwa ta ce ba komai, ba matsala ai ɗa na kowa ne. Haba mama, kuma shi ne kika amsa mata kika ce kin yadda? Yarinyar nan fa ne za ta yi wa aiki. Aiki ta zo yi kuma biyan ta za a yi. Wani zance ne na ta dinga zuwa makaranta don Allah. Shi kenan kuma don za ta yi miki aiki sai ta ki ilimin addini ko? Ke ba a yi kika yi? Wake me yasa baki da tausayi ne? Yarinyar nan kin san yadda aka yi iyayenta suka yadda suka bani ita? Kuma shi kenan an mun mutunci an kyautata min sai in kasa musu duk abin da suka roƙe ni? In yi batulci kenan ko? To akwal, kada in kuskura in ji wani zance. Shi ya sa na so in zo in kawo ta da kaina. Allah bai nufa ba. Yarinya dole ta ci gaba da karatu. Wallahi kar in ji kar in gani Farida. Da wallahi ban so haka ba. Kawai ma yanzu dan an riga an kawo ta ne wallahi ni. Allah ya sauwaƙe miki. Allah ya shirye ki. Ke kika hana ni sakat akan zancen nan. Kika dage kika gutsafa min sai an kawo miki mai taimakon ki. Kuma yanzu shine saboda tsananin rashin kunya za ki sani a gaba kina gaya min shirme? To yayi kyau. Zan turo a ɗauke ta a mai da ita can. Ƙaƙa. Abokan labari, me ya zo cikin kanku? Ga dai Gloria ta tafi, na fa yi misin Gloria. Gaskiya ban ji daɗin tafiyarta ba. Ga kuma sabuwar aiki ta danno kai. Me yake wanzuwa a cikin kanku? Me kuke tunanin zai faru yanzu a wannan sabuwar tafiyar? To, Allah dai ya raba lafiya. Ma ji magani. Ku danna like, ku ci gaba da bibiyar mu tare da gayyato sauran 'yan uwa da abokan arziki. Ina godiya a gare ku.